masoya. Duniyar masoya. What's some papa to over Tiba? Anya go, it's a cheap cut. However, can later my it's a team. I'm going to move it. Here I'm more by Kitty Iman. A working numb that you can shame on one dumb kid. Did she? Bumpa in Java. Why am I working now where any person I can see? Aw, ba ma ki sani ba, to bari in faɗa miki. Ali yana cikin wani irin hali, wanda a halin yanzu yake buƙatar kulawarki. Wallahi ba inda lokaci, in dai akan wannan maganar ne. Fati, ki haƙuri, ki fuskantar da kike bani minti biyu. Ali ba abin da yake buƙata, kun banda kiran sunanki. Fatima, Fatima. Ina jin ka Umar. Fatima, abokinmu Ali yana asibiti a kwance. Ba abin da yake faɗa min banda sunanki. Ke kai za ki iya fitar da shi daga irin wannan halin. Ma abin da yake ambato irin sunanki Fatima Fatima Na ji abin da kace amma ina so ka sani a yanzu a rayuwata ba wanda na tsana sama da Ali mace amana Kai abokin namu kika tsana Eh na tsane shi Ai kuwa ke ma na tsane ki tunda kika tsana abokin mu Wai kai miya ka ne Eh Wallahi Umar saboda kai bane amma ba dan halin Ali ba mace amana Kar ma ki ji wallahi da ko a wani hali sai muke tafiya wai kai me haka ne yanwa yanzu an samu an shawo babban matsalar da take faruwa jinin sa ne ya samu ya hau guji duk abin da zai bata mai rai yanwa sai a kiyaye ku yanzu likita bayan wanda ko ba wani ciwo ko da za a yi mana a wannan dai abin da na faɗa ma shine abin da yake faruwa duk abin da kuka san zai bata mai rai ko kuma wanda abin da ba zai ji dadin sa ba ya kamata ku kiyaye insha Allah mun gode likita Usman. I'm sorry, calm down. Usman. Ni ba ba abinda baka ce mun bayan ka zo ka shi amana ne. Ba tuba ban ci amana ki ba. Ke ce kika ci amana ta. Na zo na haɗu da ke. Amma sai na ganki da wasu samari a tsaye a kofar gidanku. Bayan alƙawarin da muka ɗauka da ni da ke, na da ni kaɗai kawai za ki rayu. Kaga, karfe wa mutane horon kunya a nan. Ku daga dukkan shiru. Ina son gwarar wannan abin. Ina son ji kowane daga bakin sa. Fati, dan Allah ina son tambaye ki, ki gaya min gaskiya, me ya daki da Aliyu? Gashi nan ka tambaye shi. Shi ya fi kowa sana abin da ya fara yi. Ai ke na fara tambaya, shi ma zan tambaye shi, me ya daku?
Kalli ma Ali. Ko wace ce wannan ɗan? Kira ki wani wiki ce kai ba? Gaskiya ban yi ba. Fati, ki yi kuskure da bai wiki ce kansa ba. Aliyu, kai kuma mai faru. Na fahimci abin da kake nufi. Abin da ya faru shi ne bayan na aika a wata ranar bayan mun yi waya da ita ina sai aka kofar gida tana jiran mu. Kawai sai ga wata budurwa ta zo. Allah alaikum salam. Allah tambaya nake. Allah sa na sai. Gidan Mustafa ne salat. Ai, gaskiya ban sani. Nagode. Yawwa, amu alaiki salam. Da Fatima tun da ina gurin ta, ina ta jiran ki to nayi tunanin ma zan kwanta da ke. To shi ke. Kula mu. Ina jiran ki. Assalamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Na wuni wa Allah. Yau wasani. Lalla ni ba kuwa ne, tambaya nake. Okay, to Allah ya sa na sani. Gidan Mustafa mai salati. Nake tambaya. Mustafa mai salati. Okay. Kin ga idan kika bi nan kwana? Hannunki na dama in kika shiga kika dan yi tafiya akwai kwana guda biyu. Sai ki ƙara shiga hannunki na dama in kika muke zaki ga akwai wani masallaci a wajen to kwanar hannun hagu zaki shiga kina shiga hannun hagu gida na daya na biyu na uku nan ne gidansa ba Allah anya zan gane kwatantunan naka da zaka taimaka min ka gani ba kwani dan Allah ka raka ni kai a adan Allah ki hakuri wallahi akwai wanda nake jira tun da za a nan wajen ba dan ni ba dan Allah ka taimaka min gaskiya saboda kin ce Allah da Annabi shi yasa kawai zan raka ki amma banda haka wallahi ba zan raka ki ba a kuma ina gode kullum ai dan dan sanin ki to shi kenan mu dai Allah ba gurin da ka Fatima ya zaki fito kuma ki juya min baya ina ga ji Maman mace ta kira ni a waya to shine naje maka dan hadira ita. Takkara ina mun wayo. Ji kake duk abin da kake ban gani ba? Wace ce yarinya ta dauko ka tafi? Fatima, abin da ya faru shine wallahi daga ta da Allah. Ai ban san kai mai wadari bane mace amana sai yau. Abin da nake so in yi maka shine tabbata daga rayuwata babu ni babu kai daga yau Fatima abin da ya faru shine da ta da ta bana san kin komai Fatima kakki mun haka dan Allah baki san me ya faru da Fatima ba Fatima ya isa da Allah
ai ban san kai mai yaudari bane mun ci amana soyayya Fatima to kun ji abin da ya faru kuma bayan kwana uku saboda jaraba da nake a makaranta hakan shi hana ni zuwa wajen ta dan na kira waya ta kuma ba ta da kawai sai na yanke shawara da gidansu to da naje gidansu shine na tafi ita da wasu samari su biyu ni kuma daga wannan lokacin ban ma san me ya faru ko ya bude ido ne na ganna Fati kwana biyu muka ga baki zuwa makaranta shine muka ce bara mu leko ki muga lafiya lau wallahi lafiya dan kawai dai ma na dan jin dadi ne Fatima kenan ba kome kuke san fada ba daman kwana biyu mun ga baki shigowa makaranta zuwa yayin suna jin dadi lafiya kuma ce to bara mu lokacin mara kuma mun tuna amma lafiya kalau Fati baki zuwa makaranta kin san fa yanzu fa muna da jarabawa da wasu abubuwa amma kuma gashi yanzu duk ana yi amma baki zuwa abin da ya faru amma ni ma wa'annan mutanen da ya gani ɗan makarantunmu ne sun zo su ji kwana biyu saboda ba na zuwa makaranta amma yanzu ina baka haƙuri with all my heart I love you please ka yi haƙuri babu komai a yanzu na gane cewa kai ne masoyina na hakika gaskiya na farin ciki kallon cewa soyayya ta ku da na gan ku haka na yi farin ciki sosai Allah ya dawo muku wannan soyayya ta ku a tsara rayuwar ku ya kamata Umar ka bani wurin saboda likita ya ce duk abin da zai sa shi farin ciki daga wata yanzu ya sa shi farin ciki